Kiyaye waɗannan ƙa'idodi ba zai sa manya-manyan cututtuka su faru da ku ba, irin su ciwon ƙoda, diabetes da sauransu. Illar cin abinci ya wuce kima a musulunci. Na ɗaya, Alƙur'ani ya hana israfi, wato wuce gona da iri. Allah maɗaukakin sarki ya ce, ku ci ku sha amma kada ku yi israfi. Lallai Allah baya son masu wuce gona da iri. Suratul A'raf aya ta 31. Wannan aya tana nuni da cewa musulmi ya kamata ya ci abinci daidai gwargwado. Kada ya cika cikinsa har ya kasa yin ibada, sallah ko yin aiki. Annabi sallallahu Alaihi wasallama ya ce, ba a taɓa cikawa da mummunan abin da ya fi cikawa da abinci ba. Ɗan adam ya wadatu da ƙwaya-ƙwaya kaɗan domin tsayar da ƙirjinsa. Idan dole zai ci sosai, to ya kasa cikinsa gida uku. Na ɗaya abinci, na biyu ruwa, na uku numfashi. Hadisin yana nan a cikin Tirmidhi Ibn Majah. Wannan hadisin yana nuna cewa cin abinci sosai yana cutar da jiki da kuma ruhi. Na uku shine illolin cin abinci ya wuce kima. Yana haddasa kiba da cututtuka kamar su diabetes, ciwon zuciya, hawan jini, ciwon ƙoda da sauransu. Yana hana natsuwa da ibada saboda cikinsa ya cika. Sai ka ga mutum baya tashi yin sallah ko karatun Alƙur'ani. Yana kawo kasala da bacci mai yawa wanda ke hana mutum ayyukan alkhairi. Yana rage basira da hankali saboda jini yana yawan zagaye cikin ciki maimakon ƙwaƙwalwa. Yana haifar da fushi da rashin natsuwa domin mutum mai cika ciki baya samun sauƙin motsi ko aiki. Halin musulmi shine tsaka-tsaki. Musulmi yana bin hanya ta wasutiyya, shine tsaka-tsaki, ba wuce kima, ba kuma ƙyamar ni'imar Allah. Masu yin tsaka-tsaki su ne mafi kusanci da gaskiya. Cin abinci daidai gwargwado yana nuna ladabi da godiya ga ni'imar Allah. Na biyar, shawarin da zan bada: ka ci abinci a lokacin da kake jin yunwa. Ka tsaya kafin cikinka ya cika sosai. Kai niyyar ƙarfafa jiki don ibada, ba don jin daɗi kawai ba.